يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدسا دعا أولنا يمتي نا بقي قوة رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وسلم تدبود دريه لدى أربعين دعوكو wadda tai daidai da tara ga watan hudu shekara ta 2022 ta miladiya zamu majalisi na bakwai a cikin majalis mu na tafsirin alqur'ani da muke yi a wannan masallaci na alfurqan a wannan gari namu na Kano Allah ya kara mana wannan gari sadi da kariya da albarka da sauran garuruwan mu na musulmi baki daya zamu tashi aya ta 72 a cikin suratul naml wanda muke karatun tafsirin ta akwai tambaya na ga wannan na'am tambaya assalamu alaikum malam menene hukuncin karin gashi ga mata kamar extension the wig naji wani malami yace in dai ba gashin mutum bane babu laifi za a iya yi da gashin doki ko lilo ko wani gashi na wata dabba shin malam haka abin yake za a iya yi matukar ba gashin mutum bane asali na wannan mas'ala a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abi Huraira da kuma kwatankwacin sa riwayar Abdullah ibn Mas'ud cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci alwasila wal mustawsila alwasila ita ce mai sada mai ƙara tsawon gashin ta da wani gashi wanda yake ba naka ba ko kuma mai yi ma waɗansu matan wannan wal mustawsila wadda ta nemi a yi mata a ƙara gashin na a yi mata ƙarin gashin to wannan ya zo da sigar la'ana kuma haka zalika hadisin abi hadisin Aisha radiyallahu anha wata mata da kamar ciwon kazuwa ya kama ta gashin yarinyar ya zube kuma za a yi mata aure suka nemi daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izini a sadar da gashin nata da wani gashi saboda za a kai ta daki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya la'anci alwasila wal mustawsila to wannan shine asali illar hanin kuma shine canza halittar Allah shi yasa ne ma ibnu kathir ya kawo hadisan a karkashin ayat suratul nisa wala amrunnahum karkashin fadin Allah da yace a cikin suran wala amrunnahum fala yughayyirunna khalqallah shedan yace zan umarce su wato Allah yace shedan yace kuma zan umarce su su canza halittar Allah to wannan ƙarin gashi din nau'i ne na canza halittar Allah saboda ba haka Allah yayi mace ba ta nemi ƙarin gashi to dan idan mutum ya ƙara gashi idan mace ta ƙara gashi kamar irin yanda ake zuwa ana samun ana siyo gashin matan Indiyawa na mutane nake faɗa tukuna na doki daban ne na mutane ana zuwa a je a siyo gashin mutane gashin Indiyawa da sauransu sai a siyo ana sayar da shi sai a je a haɗawa mata don a mayar da gashin nasu ya tsawo to wannan dukkan malamai sun haɗa a kan cewa wannan shine wanda duk ya yi shi ya faɗa cikin wannan tsinuwa wanda duk ya yi shi ya faɗa cikin wannan tsinuwa to amma sadar da gashi da wani abu wanda yake ba gashin mutum ba kuma asali ba gashi ba kamar ulu kamar lilo kamar dai abinda ana ganin sa an san wannan ba gashi bane
to wannan shine malamai suka yi sabani. Akwai malaman da suka halatta kamar yadda yake masabar malaman Hanafiya, sun halatta wannan. Waɗansu kuma suka halatta shi da sharaɗai, kamar yadda yake a masabar al-Imam Shafi'i, sun halatta shi da sharaɗi cewa idan ga mace za ta yi ma mijinta. Waɗansu kuma suka haramta shi shi ma mutlaqan, kamar suka sadar da shi da hukuncin yin a ƙara tsawon gashin da tsawon gashin mutum. To amma in muka koma ya zuwa ga illar hukuncin na canza halittar Allah, to kaga ya bayyana cewa yayin da mutum ya sanya abu wanda yake ba gashi ba, ana gani an san ba gashi ba ne, babu yaudara akan canza halittar Allah. Tunda daga cikin abin da wannan yake hukuntawa na canza halittar Allah shine yaudara. Mutum ya mace ta yi yaudara cewa ta da gashi nan kuma ta da gashi. To idan ta sanya abin da kowa ya san kan cewa wannan ba gashi ba ne, to zai ƙarfafa maganar malaman Hanafiya. Kuma da yake wannan matsala ce ta shafi asalin halin mace. Asalin mace ita Allah ya yi ta tana son a ce tana da kyau. Aw man yunsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Cin wanda ake tasarta ake tayo da ita a cikin ƙawa a cikin ado. Duk rigingimin fa zuwa biki ba wai don a je a sa da zumunci ba ne ko a yi wani abu. Don kawai a ga kan cewa wani ado ta yi. Wani kaya ta sa, wace kama wace fita ta yi. Cike da ɗan wannan 'yan awowin ko 'yan mintunan da za a gani shi ne fa kawai. Birge wannan birgewar shi ne. To abu ne wanda ke a cikin asalin halin mace. A cikin asalin ɗabi'arta. To duba da irin wannan sai a sauƙaƙa musu da ƙaulin malaman Hanafiya. Da abin da ake ƙauna zai fitar da su daga cikin la'anar Allah. Tunda dai in suka suna so dai sai an yi wannan a cuci mazan. To idan suka yi shi sai su yi shi da abin da yake ba zai jawo musu la'ana ba. Abin da zai janyo musu la'ana shi ne su sanya gashin ɗan adam. Ko kuma kamar gashin doki. Gashin doki shi ma gashi ne. Don idan aka gani za a ɗauka gashi ɗin ne. Duk da yake mai lura zai iya ganin bambanci saboda kaurin. Amma ba kowa ne zai tsira ido ya ga bambancin ba. Amma abin da yake ba gashi ba kamar ulu kamar zare ana ganin sa an san ba gashi ba ne. Saboda haka wannan illar na wato taghyiru khalqillah musa canza kamar halittar Allah zai zamanto ya aminta. Saboda haka babu laifi a yi wannan bisa fatuwar malaman mazhabar Hanafiya. Wallahu ta'ala a'lam. سيمو كان تشكرت وانا سيقول ان شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. نعم. وقال القول عليهم. وقال القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. نعم. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. الله جل وعلا يجي وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. الله يجي إذن مجنر نرقن الله نعذاب السا تأبقوا أكمسوا واتو كافري أخرجنا لهم دابة ذا مبتر مسود وتدبة من الأرض دقا كسا
tukallimuhum tana gaya musu annan nasa kanu bi ayatina la yuqinu, cewa hakika mutane sun kasance ba sa sakankan cewa da ayoyin mu. Wannan tana daga cikin alamomin tashin alkiyama, ashratus sa'a, wanda gashi alqur'ani ya ambace ta, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da ambatan da tabbatar da wannan ma'ana. Alqawlu anan, da Allah yace idan magana ta afku a kansu, wato ma'ana narkon da Allah yayi na cewar azaba, wato na saukar azaba a kansu, ko kuma saukar tashin alkiyama, wanda yake na wannan saukar tashin alkiyama shine aula. To anan sai ya nuna cewar idan maganar Allah ta tashin alkiyama ta afku, ma'ana ta kusan afkuwa, tunda yana magana akan alamomin tashin alkiyama ne. To kuma tashin alkiyama, kamar yadda dukkan al'amarin Allah yake, yana tabbata ne da maganar Allah. Maganar Allah ta kudura, wanda in yace ma abu ya afku shikenan sai ya afku. In yace duniya ta tashi sa'ar alkiyama ta yi, to shikenan karshen tashin alkiyama din ya zo. To idan wannan kauli na Allah jalla wa ala, maganar Allah ta afku akan, wato nan sai ya zamanto akan mutane baki daya, akan mutane baki daya, to Allah yace sai mu fita, za mu fitar musu wato muna fitar musu, za mu fitar musu da dabba. Wannan dabba bayanin ta bai zo a cikin wani hadisi ingantacce ba, amma hadisai da dama sun zo na bayyana maganganu da riwayoyi waɗanda ba su inganta ba, masu yawa daga annabi, wanda ake dangantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wanda ake ambato ake danganta su da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da suke bayyana sifarta. Yawa yawan hadisan nan duk ba su inganta ba. Ibnu Katsir ya kawo su a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, amma yawa yawan su duk ba su inganta ba. Abinda ya inganta na hadisai shine hadisin Hudhaifa ibnu Asid An-Namri a cikin Sahih Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sa'ar alkiyama ba za ta tashi ba sai an ga ayoyi guda goma. Ya ambaci ulu'u shamsi min maghribiha, hudowar rana daga yamma. Ya ambaci ad-dajjal, da fitowar dajjal, da ad-dukhan, hayaki wanda zai taso. Ya faɗa ad-dabba, ita ce wannan dabba. Ya faɗi khuruju ya'juju wa ma'juj, fitowar ya'juju da ma'juj. Ya faɗi khuruju Isa bin Maryam, bayyanar fitowar saukar annabi Isa ɗan Maryam. Ya ambaci girgizar ƙasa, wato ƙasa al-hasaf, shine wato har ƙasa ta tsage ta haɗiye mutane guda uku za a yi. Za a yi a gabas khasafun fil mashriq wa khasafun fil maghrib wa khasafun fi jaziratil arab, da kuma wanda za a yi a cikin jazirar larabawa, da kuma wacce ce aya ta goma ta kwanta min a hadisin Hudhaifa ta ibnu Asid. Duba mana a cikin hadisin ashru ayatin. Waɗannan ayoyi guda goma su ne manya-manyan ashratus sa'atul kubra. Na'am, shi ne na farko, shi na faɗa, hudowar rana ta yamma, da hayaki, da dabba, da dujal, da hutowar ya'juj wa ma'juj, da saukar annabi Isa, da girgizar ƙasa a gabas, da girgizar ƙasa a yamma, da girgizar ƙasa a jaziratul arab. Sannan na goma shine wanda aka ware shi da ambato, yana cikin hadisi, yana cikin Sahih Muslim. Ibn Kathir ya kawo shi a cikin tafsirin Salimu mana inda ya ambata. To wannan ya zo da ambaton dabba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin a cikin Sunan Ibn Maja, wanda Sheikh Al-Albani ya inganta shi, kawo mana hadisin, kar ku ambata mana, wanda ya kawo hadisin.
hadisin sunan Ibn Majah wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace dabbar in ta fito